alaikum warahmatullah. Zan nuna muku yadda za ku je ku yi claiming wannan 500 airdrop ɗin nan. Abu na farko da za ka yi shi ne bayan ka buɗe datan ka yi komai za ka zo ka cikin Google ko za ka zo cikin Google ɗinka ko kuma cikin Opera ko cikin Chrome ko browser wacce kake browsing dai da ita. To ni zan yi amfani da Chrome. Bayan na shiga cikin Chrome ɗina abin da zan yi shi ne zan rubuta Neptune network. Ga shi nan sun bani shi nan ma. Zan danna shi kamar yadda kuke gani. Zan shiga gurin na farko nan da suka rubuta Neptune network ɗin nan. Bayan na shige shi, ga shi nan sun nuna min dama na yi downloading ta Play Store ko kuma downloading for Android. So amma idan na tashi abin da zan yi kawai zan danna gurin da aka rubuta downloading for Android nan kamar yadda kuke gani haka. To ga shi nan sun bani dama sun ce na yi downloading again. Dama already na yi downloading shi yasa suka rubuta min again. Sai kuma ga gurin da aka rubuta open ya gama sauka zan yi open ɗin shi kamar haka. Sai na yi installing. Sai mu jira ya yi installing. Kamar yadda kuke gani haka yana installing ne yanzu haka. Za mu yi waiting ɗin shi ya gama installing ɗin shi. To kamar yadda kuke gani ya gama installing sai mu yi open. To ga shi nan mun yi open ɗin shi ga abin duk wanda ya nuna mana nan a nan gurin. Ya rubuta mana create a wallet da kuma import wallet. To tunda mu ba mu taɓa yin registration ba abin da za mu yi kawai za mu danna gurin da aka rubuta create a wallet ɗin nan. So bayan mun shiga ga gurin na farko abin da ya bamu ya rubuta ya mana click to get private key. Wannan gurin ba wani abu za ka rubuta ba kawai clicking za ka yi kawai ka taɓa shi. Kana taɓa shi su za su yi maka pasting wannan bula ɗin nan. Shi kuma ka zo ƙasa da aka rubuta enter the verification code ɗin nan. Wannan ba komai za ka rubuta ba a ɗan gaban shi nan kaɗan ga wani guri sun ɗan yi wani ɗan gwale-gwale haka da ɗan wani ɗigo-ɗigo. Akwai nambobi a gurin sai ka duba ga wani nambobi suka rubuta maka a gurin. Nambobin da suka rubuta mana shi ne 2302. Ka yi entering ɗin shi sai ka zo kuma na ƙasa da aka rubuta wallet password. Sai ka yi creating password ɗinka guda 6 kamar dai yadda kuke gani ga shi nan ina creating ɗin nawa. Ka yi creating password guda 6 wanda ba za ka manta su ba. Ga shi nan ni na yi creating ɗin nawa. Bayan na gama zan zo gurin ƙasan nan ga ƙasan nan an rubuta create. Zan yi create yawwa. Ga shi nan abin da ya nuno mana. Ga gurin da ya nuna mana copy private key. Wannan shi ne key ɗinka. Kar ka yadda wannan in bayan ka yi copy ɗin shi ma ka je ka wani guri ka yi pasting ɗin shi saboda da shi za ka samu damar ko da ka canza waya ka sake abu na wannan bula-bulan da kuke gani is very very important. So za ka yi copy ɗin shi za ka yi copy ga shi nan abubuwa guda 2 ya rubuta mana copy private key da kuma next. To sai mu shiga amma copy ɗin. Sai mu yi copy kun ga ga shi nan a ƙasa ya nuna mana copy successful. To sai mu dawo kuma daman ba wani inda zai tafi kawai sai mu yi next ɗin tunda mun danna copy. Sai mu zo tunda mun yi copy shi sai mu zo mu yi pasting ɗin shi a nan gurin da aka rubuta enter private key. Sai kuma mu dawo ƙasa. Wannan password ɗinka da ka saka ɗin nan ƙwaya 6 nan da ka yi creating su za ka zo ka yi entering a gurin. In ka saka sai ka yi confirming. Idan ka yi confirming shi kenan ga shi nan simple ya buɗu babu wani wahala. To ta yadda za ka yi kuma claiming ɗin wannan 500 ɗin nan shi ne abin da za ka yi shi ne ga shi nan a ƙasa ka ɗago idanunka ƙasa ka kalla za a gani ga wasu dara-dara da gida-gida. Na farko an rubuta mana wallet and market trading record and my. Wannan my ɗin nan ga shi nan da alaman kan mutum shi za ka zo ka taɓa. Idan ka zo ka taɓa ka shiga ga gurin da aka rubuta invite friend sai ka zo ka shiga gurin da aka rubuta invite friend ɗin nan. Invite friend ɗin nan ga gurin da aka rubuta in za su scan to bind. Wannan bind ɗin nan akwai namban ka akwai namban da wanda kamar yanzu wanda in turo maka to akwai nambobin daman da zan baka za ka zo ka saka a nan gurin. Sai ka je ka WhatsApp ɗinka in ka je ka WhatsApp ɗinka kamar haka. Ina WhatsApp ɗina? Zan shigo WhatsApp ɗina kamar haka yadda kuke gani. Zan shigo WhatsApp ɗina kamar haka yadda kuke gani. Zan zo ne copying wannan code ɗin nan ga su nan. Zan yi copy ɗinsu. Bayan na yi copy su zan je na yi entering a wannan gurin nan. Duk wanda zai yi registration to wannan gurin zai je ya kwafo wannan abun nan. To bayan na je na kwafo shi yanzu haka kamar yadda kuke gani to zan zo na yi entering ɗin shi a gurin. Kun gani? Na yi entering ɗin shi a gurin. Sai na danna abin da aka ƙasan nan an rubuta bind ɗin nan sai in danna shi. Shi kenan
ya yi successful ya gama, tunda na saka shi ya nuna mana ba matsala, sai kuma dawo wurin da aka rubuta wallet ɗin nan gashi nan a ƙasar nan, ka danna sai ka yi scrolling ka ɗan jawo sama, shikenan kun ga gashi nan sun bamu. Kuma insha Allah za su yi launching ɗin wannan exchanger ɗin nasu nan on 15 December ɗin nan Christmas, sun fito sun yi magana official announcement suka yi. To saboda haka kar ku yi losing opportunity, abin is very easy, kar ka je ka rikice ka dinga cewa ni ban gane ba. Kun gani gashi nan sun bamu, to Allah ya taimake mu.